Haka Yakubu na yabi limamin zangon bare-bari Malam Mustapha. Me yake faruwa a kan hanyar nan ta zangon bare-bari? Wannan zangon bare-bari lalle hanyar zangon bare-bari akwai matsala babba wanda mun daɗe muna fama da ita da kukan nan ma ina ga tun kafin mahaife ku muke fama da irin wannan matsalolin na wannan hanya din. Na ɗaya dai kaga idan aka yi ruwa kaga wannan makarantar tawa ruwan haruwa yake har kan wannan kusa da wannan simintin, dalili ko saboda rashin lambatu babu direni. Titi kan alhamdulillah an yi mai aminci, amma kuma gefensa ana cikin aikin tare shanun gwamnati ba kamar sarautar gargajiya ba ce wace ga dindindin har sai mutum ya kai iya ƙarshen rayuwarsa sannan ya gama wannan mulki ba. To alhamdulillahi muna cikin godiya daga dukkan shugabannin jihar Kano wanda suka gwamnoni, amma ba wani muka miƙa godiya musu a kansa kamar Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau shi ne mana dalilin ƙarfafa wannan hanya, ba shi ya mana hanyar ba, don mana hanyar mu fiye da shekara 50 da muka yi ta da mu da ƙarfinmu da yayinmu da sa'o'inmu da 'ya'yanmu muka yi wannan hanya tun daga bakin titi duk wanda ya ci wannan albarkaci wannan hanya mu muka yi da hannunmu. Daga nan muka tsago ta har zuwa Rafin Malam, daga Rafin Malam ka ɗauka har zuwa can ta koma ta shiga Sabon Birni. A lokacin bana man cewa alhamdulillahi muna da shugabanni tsayayyu, shugabannin wannan gari namu. A nan muka tsaga hanyar akwai sarkin zango Isa, akwai dagajin Rafin wannan Bacirawa, musamman za su zo su kirge kujerunsu a gidin inuwa. Muka fara aikin gayya ba za a tayi ba har shi rana ta faɗi ana wannan ayyuka, to har muka samu wannan hanya. Kuma daga baya muka samu dalilin haka kawo da famfo nan garin lokacin Abubakar Rimi, Allah ji kansa, dan shi ya mana sanadin wannan famfon. Ga nan gurin da kake gani nan dinnan bayan wannan abokin namu a sandan fayil din famfon yana nan da ya fita ita ba Sabon Birni. A lokacin Abubakar Rimi ba ma wahalar ruwa, dujiyoyi ma saboda wadata ƙoniya suka dinga yi din da ba a ɗiba. To alhamdulillah tun daga wannan gyare da muka dinga samu, in ka ga an yi babban aiki, sauran shugaban ne sun yi ƙoƙarin su, amma ba wanne mana aiki muka ji daɗin aikin fiye da na shi Malam Ibrahim Shekarau. Kaga hanyar nan gaba tun daga Raturawa har ta kacin iyaka, wannan hanyar da kuke gani duk ƙasar ta marmara ne. Ba dan duk ƙasar ta marmara aka sa ba, da yanzu tewofin da suke bi da hanyar ba ta biyuwa. Sun yi rami kenan. Da yanzu kuma ta zama ko ina zama kogi. Amma Malam Ibrahim Shekarau da aka yi aikin nan duka ƙasar nan bai da aka daga ba marmara, ƙasar ɗin bai da kwashe ta watacciyar aka zama marmara sannan aka zuba wannan ground ɗin a kai. To shi ne har yanzu dai in shekara ta wuce ce an sa hanyar zangon bare-bari a aiki da ta Katsinawa, amma ba mu ga aikin ba. Mana maciya Iliyasu Kwankwaso muna can wajen shara, muna masa godiya kan ayyukan da suka yi mana. Yake cewa to idan kun zaɓe mu na biyu, in dai gwamnati ba ku je gare mu ba, hakwarta za mu samu ku a wannan hanya. To da yace ikon Allah shi ne abin da ya zarta, shi ne gaskiya. A wannan Kano ɗin ba su samu ci gaba ba, ba su samu wucewa ba. To tun daga nan ba su samu aiki tabbatacce mai ƙarfi ba har zuwa yanzu. Sai dai muna sa rai tun da Allah ne mai bayarwa, nan da Allah ya kawo wanda zai taimaka mana, sai ga ya tausaya ya yi wannan aiki. Amma dubi ruwan gashi na a bayan kama ga ruwan mahima yana gani, ina shiga cikin gidaje da sauransu. Ni kai na gida na shiga tsallaka shiga gida na gashi nan, shi na sa wannan katako na tsallaka saboda lalacewa hanya din. To amma tunda muna ganin yanzu masu mulkin masu adalci ne, muna ganin insha Allah na baya masu yin adalcin daidai su, amma dai bai kai mana yadda muke so ba. Tunda kowa aikin gwamnati abu ne mai yawa, mai faɗi da yawa, ba a iya ƙure shi.
kamar yadda mukamansu ba sa karewa haka kuma ayyukan ma baya karewa kowanne baya karewa. Saboda mu tunda da mun yi harkar kasuwanci mun dan san wasu problem na jama'a da sauransu da kuma problem na wasu ayyuka. To ma alhamdulillah muna fatan a yanzu tunda muna da shugabanni masu adalci muna ganin muna sa rai ko na ce dai yanzu za a fara kamfe ɗin siyasa wasu suna faɗa ba su aikata ba amma muna ganin ne yanzu muna ganin Allah yadda suka yi alƙawura in ba su yi wani ba za su yi wani da iya aiki gaba ɗaya sai dai Allah kawai yawa amma bai taɓa yiwa ce komai an yi kayi normal ba zai yiwu ba daidai sai Allah an san mutum ya sai daidai amma irin tasa daidan ba irin ta Allah ba ce yawa sai abin da Allah ya iso kuma duk komai da ake son abu in Allah bai kawo lokacinsa ba ba zai samu ba da za a yi. To muna fatan Allah sa wannan bayani da muka yi da wannan gyaran hanya shi ma wakilin na gidan rediyo wace ce Premier zai kai wannan bayani a wajen shugabanninsa da kuma irin da muka tattauna da shi a kan cewa wannan muna neman buƙatar taimako na gyaran wannan hanyar ga Allah ga shugabanni baki ɗaya. Shin kun shirya yin zaɓe a wannan lokacin? Insha Allahu za a yi zaɓe. Ko mun kai lokacin ko ba kai lokacin zaɓen ban Allah yadda ba wanda ba zai yi zaɓe ba. Tunda muna ɗan yin gargaɗi ma lokaci idan aka zo wata sabga ko wani ko muka yi sallah ko muka tayi da karatu muna mutane gargaɗi abinda zamani ya kawo kar mutum ya a bashi a baya. A takardar zaɓen da ake ce a je a yi mutum ya je ya yi. Duk zamani Allah shi ne zamani. Isa Allah ce ba a zagin zamani shi ne zamani. La tasubbu dahara wa ana zamani wa ana daharu. Yace ni ba Allah ya ce ba a zagin zamani shi ne zamani kuma shi ne wannan zamani. Saboda haka kowane muna musu gargaɗi kowa gyara ƙuri'arsa. Yawa ga wane ita ce salahul jama'a ita ce makamunmu na taruwa a rufa kai asiri. Dole aka ga zai rufa kai asiri a taru a koma gare shi.